Muhammadullah, ‘yan uwa barkanmu da warhaka. A yau za mu gabatar muku da wani sabon shirinmu wanda muka yi wa take da sirrikan WhatsApp. A yau za mu koya muku abubuwan da ba ku sani ba game da WhatsApp. Da matuƙar muhimmanci a ce ka saita su akan WhatsApp ɗinka. To kai tsaye mutum ya shigo cikin WhatsApp ɗinsa kamar haka. Sai mutum ya shiga ya danna wannan abin gashi nan mai hannunka na dama a sama, wannan abin mai yanka. Okay? Kai tsaye zai kawo ka kamar haka. Wannan kun ga shine contact ɗina. To yanzu sai mutum ya shiga gashi nan gurin da aka rubuta account. Idan ka shigo cikin account, to wannan abubuwa ne ga sunan tsare-tsare ne wanda yake a WhatsApp, wanda dukkanin su mutane suna da buƙatar a ce sun san me amfanin su. Wannan abun da aka rubuta two step verification, wannan wata hanya ce wadda mutum zai tsare WhatsApp ɗinsa daga masu yin tracking, daga masu yin hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Duk wanda yake son ya hacking ɗin WhatsApp ɗinka, in dai ka saita wannan verification to bai iya hacking ɗin WhatsApp ɗinka. To kai tsaye idan kana buƙata sai ka danna nan gurin inda aka rubuta enable. Idan ka danna sai ka zaɓi code ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Misali yanzu 4037. Kun ga yanzu ne confirming 403732. Yanzu sai in sa email address ɗina idan yana buƙata. Idan bana buƙata kawai sai in skip. To yanzu zan yi apply. To yanzu duk idan zan shiga WhatsApp ɗina, to dole su nasa wannan code ɗin kafin in shiga cikin WhatsApp ɗina. To wannan wani tsaro ne wanda za ka baiwa WhatsApp ɗinka yadda ba wanda zai iya yin hacking ɗinsa. Na manta ban danna ban buɗe data ba. Yanzu da kun dai gani, idan kana buƙata ka sa email ɗinka, idan baka buƙata sai ka skip. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu shine za mu koya muku wannan idan kana so ka canza number ka. Idan firstly ka sa wata phone number yanzu baka buƙatar wannan number, to nan ne zaka shiga domin ka canza. Shi ma sai ka danna next. To nan gurin sai ka sa old number ɗinka, ma'ana tsohon number ka da kake amfani da ita. Nan sai ka sa new number wadda kake so ka canza da ita, sai ka danna next. To ita ma daga nan ka canza number ka daga wadda kake amfani da ita canza. Sai kuma nan gurin ga nan privacy. To wannan yana da abubuwa da yawa a cikinsa. To sai mu shige shi. To wannan kun ga shi nan profile photo about everyone. To wannan idan kana so ka yi hiding din number ka akan babu wanda ya shiga contact ɗinka, to sai ka danna nan gurin da aka rubuta about. Idan ka danna sai ka danna nobody. To yanzu babu wanda zai ga number ɗinka. Duk wanda ya shiga contact ɗinka ba zai ga number ka ba. Nan kuma let's see. To shi ma idan ka danna nobody, to duk wanda zai shiga WhatsApp ɗinka ba zai taɓa ganin ka a online ba. Ka fita daga online, duk yanda mutum zai ta neman ka ba zai gan ka a online ba. Sai kuma shi ma wannan my contact. Okay. Sai kuma wannan group everyone. To wannan duk abubuwa ne wanda suke da matuƙar muhimmanci. Amma yanzu kuma misali call blocking contact. Kun gan shi. Idan kana so ka yi blocking ɗin wani, to shi ma nan za ka shigo cikin blocking contact sai ka danna adding. Gashi nan inda aka yi alamun mutum sai ka danna adding. To duk wanda ka so ka yi blocking ɗinsa kawai sai ka yi clicking ɗinsa sai ka danna shi. Kuma misali wannan, to yanzu na riga na yi blocking ɗinsa. Idan ina so in fitar da shi, to kai tsaye kawai sai in danna haka sai in unblock ɗin shi. To yanzu na riga na fitar da shi daga cikin blocking. Sai kuma abu na biyu, wannan printing, fingerprint. To idan kana so ka sa print ɗin finger ɗinka yadda za ka kulle WhatsApp ɗinka ba zai iya buɗe ba, dole sai ka yi amfani da finger ɗinka. To sai ka danna, sai ka yi wa abin nan clicking sai ka danna shi. To idan ka danna shi zai baka haka, sai ka danna finger ɗinka.
to yanzu after 1 minute ko after 30 minutes kuma immediately. Idan kana so da sauri ya shiga sai ka danna immediately. Idan kana son duk bayan minti ɗaya ya shiga sai ka danna after 1 minute. Idan kana so sai bayan minti 30 tukunne ya shiga sai ka danna 30 minutes. To wannan kenan. To WhatsApp ya yi abubuwa da dama wanda duk ya kamata mutane su sani, amma wannan kaɗan daga ciki kenan. Da aka kada ku manta ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. In Allah ya so ya yarda muna ɗauke muku da wani sabon shiri wanda shi ma zai ƙayatar da ku. Wannan shirin shine za mu koya muku yadda za ka kalli duk wanda ya ziyarci shafin budurwarka ko kuma ko duk wanda su iya magana da budurwarka ta contact ɗinta ta WhatsApp. To za mu nuna muku yadda za ka gano wane ne shi kuma waye me suka tattauna, me ta gaya masa, me ya gaya mata. In Allah ya so ya yarda mun yi muku alƙawari zuwa gobe za mu koya muku wannan. Mun gode. New Life AUTV ta ku ci.